ba a Usman ya shigo ya dauki keke din shi ne da safe. Bai ba ku kudi ba. Kai ka tura ma wannan abun nan zai zai. Muna so a hada yi. Fetitinmu amma ka jale bayan tukun. Din tinda ba ka fiye fiye laban nan sa kala ba ce. Ya ya. Mobalo mobalo mobalo. Oka! Oka! Ya ya. Baje. No, to tin ajin ha ha pa ai ko shi ko ta lad na lang no tin ajin ho pa ya ko ni ah ah no tin ajin ho no tin ajin ho ah no tin ajin ho ti ti ri ajin ho na ko ko je na ko ko ba shi oga oga ni mo ju ko kare ma da ju ko da da we shi ha ni David Umar, David Umar, David Umar, David Umar, David Umar yawon woku a makaranta mulaba. David Umar wola abogoli ni laba abuanu aisi. Kai damba ma o. Wote pe nimbo wola scholarship ga azala ba diga primary school harzua higher institution. On ba file ni harabe mo jimi mo jimi kobe. Ida ido wocha. Kai tama lefi be pai o mo bi bele na zana la scholarship ka. Kai. Mata kwa yon mo kuma mo bi makaranta yu ba. Scholarship ma waga. Aza mo pelo. Mba jan doctor. A quoi docteur? Eh? Asa moi belo. On va j'ai un nurse. Mba moi nurse. On va bagada. A quoi engineer? Dina. A je pas chelo. A re boy ma asa hola yo guya ya tikun o bela pri hello bye boy. Kai. A ku ba re ya. To shi wa sha be ban fi yin ma. Eh. Fe yi wa be da fi wa kan fi ga yin bela le ze nurse bi tin a re guwa ya. Ah, o ko da ta lalan. To eh ya mu ji mu kan fi ga yin. David Umar wudi ne shi kuma mu. David Umar yana da obe okun da na ba su ko aka ji shi ne okun da na ba su ko sai in wai. Eh. Na ba su ko ba ai ai wa ji. Agbagyi agbagyi. To wona jajiji. David Umar wona jajiji. Aha da ba gaskiya. Okun iko ni ko won shi. Da panye won balwa ma sa shi ma. Asa mo ba je do mo ba ba da mo ai ko to. To won ba jajiji ko to wai jajiji. Har ta a sha da na zai prison. Ba je ba ji don Gbagyi, you love what not do, you lie yet now.
naba ya che Nigeria iwakwe ya che Niger State kiwa naba kwa laba mko kama ta kwashi ayi ta bana dwete ni ba gbe yan eyi ni Niger kokwa wo wona na ya ga gba abida o teacher no ya za ko fe fila ba yi fe lo hari haye fe ga yi kara fe che iwa naba ya labi choko ba yi. Champions, for the champions, stand up.